Namijin duniya kashi na 7. Alhamdulillah, alhamdulillah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labarin mai ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Tsugunnawa ta yi, duwawunta na daidai fuskar Kabiru ta fara juyawa. Kyakkyawan bafulatanin nan ya ɗauki kai ganin yadda take ta juya mazaunanta kamar mai tuƙin tuwo cike da shedanci, duk da sanin bai taɓa neman su ba, duk iya barikin su baya kula su, hakan baya hana su su gwada sa'ar su ko da zai taya. Buɗe kwalbar ta yi yayin da ta tsiyaya musu lemun ta tsiyaya musu giyan nan a dogayen kofunan nan guda biyu, ta miƙa wa Kabir ya ce a bar shi. Ta yi haka haɗe da shafo hannunsa wadda ya miƙo mata domin ya amshi lemo, baya buƙatar giya. Buga mata kallon banza ya yi wadda tuni ta shige taitayinta, kai tsaye kawai ta dimfari abokin watsewarta wato Dallatu kamar yadda suka saba. Giyan nan ta kurɓa a bakinta, ta kawo bakinsa tana zuba masa a ciki haɗe da tsotsen yawun nan nata, bakinsa cike da ƙwarewa wacce ke kan cinyarsa ce ta hau shafa masa ƙaton cikinsa da tumbinsa sai da suka yi mai isansu, sannan ya dakatar da su alamar su wuce zai neme su idan ya gama abin da ya kawo shi. Duk wadda ke ɗakin bai bi ta kansu ba, kasancewar ba baƙon abu bane a wurin su. Muddin cikakken bahaushen mutum ya zo garin nan to fa cin mata yake kamar wadda ya samu naman sallah, duk da kasancewarsa mai sarauta bai hana shi baza hajar iskancinsa ba. Kallon Bule da ya alamar a ci gaba, kai tsaye ya kama ya ƙara sa wa man wannan ƙarafunan inda ya sa ihun wahala cike da rawar jiki, yana jin zafi kamar ana kwankwatsa masa kwakwalwarsa da zuciyarsa saboda azaba. Look, ba wani dogon magana zan yi ba man, in dai har haka ne ina da hidimar da ya sha kaina, ba kuma wani ofa zan baka ba kamar yadda nake lallashinka akan ka janye gudurinka na rushe mini kwangilata ta gwamnati wacce ake damawa da mu tun zamanin iyayenmu. Muke amsar kwangila mu yi abin da muke so, amma kasancewar ka ɗan tsinanniya sai da kai kutun gwila da munafurci na rasa wannan kwangilar, irin kwangilar da a ƙasar nan nake nema, wadda takaicinka ya yi sanadiyar bugawar zuciyar mahaifina, ya yi ajiyar zuciya, wanda hakan na nuni da an taɓo masa tabon da ke zuciyarsa. Magana ɗaya ce kawai, dolen ka yi shi ko da ka ƙi ko ka so, don ba shawara ba ce, umarni ne. A gidanka akwai wani jaka cikin doguwar wurin ajiyar kayanka wadda ke ɗauke da sinadarin faudar koken wacce turawar duniya suke fafatawa wurin neman mallakarsa ko ta halin yaya, a kuma farashi mai matuƙar tsada da tashin hankali, da kuma shirin ko ta kwana da tanadin kawar da duk wanda zai kawo musu tangarɗa na mallakarta, saboda kasancewar sinadarin ɗin yana da matuƙar kyau, kuma shegiya ce wacce ba ta da uwa ba ta da uba. Wani matsiyacin boka mai ilimi a tarihin ƙasar China shi ne ya wallafar da wannan fauda a lokacin, tare da manya-manyan masana sirrikan tsafi da kuma ilimi da kuma nazari na ɗan adam. A shekara 500 da suka gabata aka haɗa wannan fauda. Shegiyar fauda ce ita, ta yi sanadiyar mutuwar ubanta a Tsucis, masani ne a ƙasar China, tare da uwarta. Manya-manyan likitocin duniya da suka haɗu suka haɗa ta, kaga ta zamo shegiya wacce mallakarta ne ya sanadiyar mutuwar iyayenta. Inna lillahi. Man ya yi magana a rarrabe. Tun yana yaro yake jin tarihin hatsarin faudan nan da ake haɗawa ƙasa-ƙasa, ake yaƙi da ita wurin son mallakarta. A lokacin da yake jami'a, wani farfeso ya ba su labarin yadda shugabannin duniya suke fafatawa a yaƙi wurin neman wannan fauda saboda hatsarinta kar ta shiga hannun 'yan ta'adda. Domin amfanin faudar ya fi ƙarfin gaban mamaki, sukan jinjina wa babban masani kuma wadda ya wallafa wannan fauda. Shi dai Dallatu ya yi magana ne haɗi da katse masa tunaninsa. Bibiyar rayuwarka da nake yi ta hanyar ɗaukar fansa a kanka saboda barna da asarar da ka tafka mana ne, hakan yasa har a cikin gidanka muna da sanin abin da ke faruwa da kai da iyalanka. Sha shege man, namijin duniya. Kai hakika ka cika namijin duniya, ka fi ni ma lalata da iskanci fa. Shege tsinanne, wato ka ci ya ka ci kanwa, ka ci yaya ka ci kanwa, dukansu. Gaskiya zaka bani ɗani, zaka zamo mai bani shawara a harkar neman mata. Dallatu ya yi tafi, nan suka hau dariya shi da Kabir. A bar shi har da ƙwalla.
Surar yarinyar da ka tunna shine abin da ya fi min kyau da tafiya da imani na. Yarinyar tana ina ne ma? Duk matan da nake haɗuwa da su ban taɓa cin karo da yarinya mai kyau da dire irin ta ba, saboda ita ɗin ba karuwa ba ce, kuma duk tun da nake iskanci ban taɓa cin wanda ba karuwa ba. Saboda haka a kanta nake so in fara. Ai ko ba za ka taɓa cin karo da ita ba, saboda ba karuwa ba ce. In ji man ya yi magana cikin ƙarfin hali da mugun kishin Amira da tsanar Dallatu, wadda ya gama ganin jikin Amirarsa. Wato ko sha'awa nake ji ina kallon faifan yadda kake cinta, sai gabana ya yi mugun tashi, tun bare ma wurin da kake zuba mata zuma a nonuwanta kana tanɗewa. Zaro harshen sai yana gwada yadda man yake yi sanda yake sex da Amira, haɗi da limshe idanuwansa, haɗi da wani irin nishi har da shafo ƙaton tumbinsa. Kai, wallahi sai na kashe ka ko ta halin yaya, wannan alƙawari na ne na ɗauka, ka riƙe shi a kanka. Man ya yi magana haɗi da zaburowa wani ƙato da yake gefensa ya makansa wani lafiyayyen naushi biyu a ciki, take ya furzar da wani irin jini ta bakinsa, yayin da ya ɗago idonsa suka yi sintum saboda wahala. Ya sauke su kan ƙaton nan, kana ya maida kan Dallatu. Kar ka damu, idan na gama aikin da ke gabana zan mata cin zuma in ji abin da ka ji, ko an gaya maka kai kaɗai za ka sha wannan romon ne? Ni ma zan mata yadda ka mata. Ya yi magana yana kwashewa da dariya, shi da Kabir har da gardawan da suke wurin suma sai da suka dara ba kaɗan ba. Nan kuwa ya katse su ta hanyar wani uban tsawa tare da cewa mu koma kan abin da ya kawo mu. Ya yi magana haɗi da matsawa dab da man, inda ya ƙare masa kallo. Ka san yaya aka yi hodar ta zo hannuna? Na san shi ne tunanin da za ka yi yanzu. Kar ka damu, zan gaya maka, wataƙila za ka gane muhimmancin abin da ka aikata da abin da ni kuma nake faɗi. Hakan yana nufin matuƙar ka bijirewa umarnina, ba zan rintsa ba, kuma ba zan saurara ba, kuma ba zan kuma rantsuwa ba, amma dai sai na kawar da duk wani wanda yake da alaƙa da kai na jini. Kai, ba alaƙar jini kaɗai ba, alaƙar mu'amalar rayuwa. Hodan nan da kake gani wadda ka ganta a gidanka ba tawa ba ce, ban kai kwatan matsayin mallakar ta ba, ko da zan sai da ƙasar mu Najeriya duka. Abu ne da yasa ta zo hannuna, abu ne mai matuƙar girgiza ɗan adam. Sai da na ba da jinin uwata da na ubana da ƙannena guda 7. Ban tsaya a nan ba, sai da na ba da jinin masu gadin gidana da iyalansu duka. Sai da na ba da jinin maƙwabtana mutum 5 ta hagu, mutum 5 ta dama. Sannan da ƙarfin mulkin tsafi da wasu manya-manyan aikin alatsi ne da na yi ta aikatawa, na samu ne nasarar karɓan faudan nan. Shi ma nasarar da na yi, ara mini ita aka yi na minti 10 kacal, wacce na yi amfani da ita a hoton nan kamar haka. Dogon envelope ya aka miƙo masa, wadda ke rike a hannun ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa. Rikewa ya yi hannunsa yayin da ya buɗe hotunan ya watso a ƙasa birjik. Na sinadari ne da hoton gidan man, tun daga namban da kuma gate ɗin gidan har zuwa uwar ɗakinsa da ɗakin baccinsa. Ba iya nan aka tsaya ba, ina da shaidu ƙarfafa a kanka wadda zan kifar da kai har abada, da kai da duk wani wadda ya taɓa ganinka a cikin duniyan nan, a Najeriya nan baki ɗaya. Tuntsirewa da wata irin dariya ya yi, haɗi da tafa hannunsa. Ɗigon garin hodan nan ne aka cakuɗa da ƙwayar maganin da ka ba wa matarka, wacce ba za ta taɓa warkewa ba sai ka ba mu ƙanwarta Amira. Tana cikin shirinmu na shiga next level na aikinmu, ita ma aiki ya hau kanta. No, ƙarya kake, wallahi ƙarya kuke munafukai. Ya yi magana haɗi da wani ihun da ya fashe da shi, bakinsa na fidda kumfan jini. Dallatu ya ƙara kwashewa da dariya haɗi da riƙe ciki. Ka yi tunanin makomarka, ba kashe ta za mu yi ba, ita ce kaɗai wacce za ta samo wa yayarta makarin gubar da ta sha, wacce ke barazana ga rayuwarta da na yaranku. Su ma suna ƙarƙashin kulawarmu da kai kanka duka, kai har ma da uwarka da ubanka, muddin baka ba mu ita ba. Wannan shine magana. Na gaji da dogon magana da kai. Ya yi magana haɗi da juyawa. Ka yanke shawara, an jima za mu maida ka inda muka ɗauko ka. Ita kuma za ka ba mu aronta, don akwai ƙaramin shegen da za mu yi aiki da shi a kanta. Wani ƙaramin namijin duniya ne wadda bai kai ka ba. Aiki kawai za ta mana a kansa. Kyanta da dirinta shine tarkon da za mu yi amfani da shi. Idan ka aminta ya rage naka, in baka aminta ba, ƙarya kuke azzalumai. Ba zan taɓa ba ku Amira ba, makamashin jahannama ne ku ɗin.
No, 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 not my Amira. Babu abin da zai cutar da mu da Amira. Oh my God, what have I done? Na cuci rayuwata. Ya yi magana tare da fashewa da kuka har da shesheka kamar budurwar da za a kai ta gidan mijin da ba ta so. Kuka ne ya ci ƙarfin shi har ya ci ya ƙoshi tare da jero addu'an da duk ta zo bakinsa. Tabbas ya taro faɗan da ya fi ƙarfinsa. Ya rabbi, na tuba. Wallahi ku zo in ba ku duk abin da na mallaka da ribar da na samu a kwangilan kai. Komai nawa ma zan bar muku saboda ku bar min family na da iyali na. Ni ne muku laifi, duk abin da za ku yi ku sauke shi a kaina ban da su. Wani bahagon naushi da aka yi masa a fiska ne yasa ya yi suman wahala tare da jan dogon tsaki. Idiot, dama kashe ka aka ce mu yi kowa ya huta, amma kuma muka bar ka, in ji masu tsaronsa. Wannan kenan. A can Abujan Najeriya kuwa wani ba keken wuri ne wadda misalta shi ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai wadda idonsa ya gane masa. Za mu iya kiransa da ƙaramin gari wadda saboda tsananin girmansa kallo ɗaya za ka yi wurin ka san ba na wasan yaro ba ne ko na uban yaro. Ina shiga wurin ɗin kawai ne inda nake kallon wurin da kyau. Na nazarci wurin sosai. Manyan zaratan sojoji na hango majiya ƙarfi sun jeru reras kamar waɗanda aka zana su. Aƙalla za su kai su 5,000. Fareti suke yi ba na wasa ba, kowanne da bindigarsa a hannunsa. Ba abin da ke tashi a wurin sai dai ƙara da kuma ban ɗin da ake buga musu suna bi. An kwashe aƙalla lokaci mai tsawo kafin su dakata. Wani dogo ne sosai wadda ya kasance chocolate color, ingarman namiji ne mai murɗaɗɗen jiki, majiya ƙarfi, da kakke ne, dirarren namiji tare da faffaɗan ƙirjinsa. Su suka ƙayatar da gangar jikin nan nasa. Fuskansa kuwa yana ɗauke da baki madaidaici, ƙarami mai ɗauke da lafiyayye kuma zagayayyen gashi irin na mazajen duniya da suka amsa sunansu ake damawa da su ta ko'ina a faɗin duniya. Yana da hanci madaidaiciya tare da irinsa wadda ba su yi ƙanana ba kuma ba su yi manya ba, sai dai kuma ba farare ba ne tas. Akwai sirkin ja a cikin idonsa, abin da ke matuƙar razana mutane a game da shi kenan, tare da ƙara masa zallar ƙwarjini a idon mutane. Kallo guda za ka yi masa ka hango dacewarsa da sunan nan wadda za mu iya laƙaba masa da no nonsense. Gashin girar idonsa kuwa kamar irin na 'yan matan zamanin nan ne, sai ka ce zana masa shi aka yi. Gaban rigarsa na kai kallo na, domin kuwa na san dai kowanne da sunansa a gaba. Sanin kowa da sanin namiji mai cikar haibarsa. Tabbas duk uwar da ta tsuguna ta haifi wannan lallai ta yi haihuwa kuma ta ci a mata barkar haiho ki gudu sa maza gudu. Da manyan harafi na ga sunansa, na ga an yi rubutu a gefen rigar nasa, an rubuta Chief of Army Staff Al-Mustapha Jarumi Buratai. Wannan kenan daga cikin littafin Namijin Duniya kashi na 7. Na san za ku yi mamaki jin cewar wannan shine shugaban sojojin ƙasar Najeriya, wadda ga baki ɗaya shekarunsa ba za su wuce 40 ba ko da wani abu a zahiri, amma fiskarsa na ɗauke da tambarin matashi wadda ba zai wuce 35 ba saboda hutu da kulawar da yake ba wa kanshi. Abinka da inda naira ta zauna daram da duwawunta. Taku yake cike da ƙasaita da sauri da zafin nama, wadda hakan ya kasance tafiyarsa mai tambarin zaki. Kamewa duk wani sojan da ke wurin yayi tare da zuwa dab da mutumin, sai dai kaga sun ɗaga hannu a zabure suna sarawa tare da ƙara ƙamewa haɗi da sara masa ko ƙibta ido shi kanshi idan nasu ba su yi. Kallon su yake ko da wasa ba sa taɓa iya haɗa ido da shi. Jarumi fiskan nan nashi a murtuke da alama ma bai san menene dariya ba. Kai tsaye wurin motar shedin fara, yayin da manyan sojoji suka take masa baya don bashi kulawa, inda wani soja mai babban mukami da hanzari ya buɗe masa gidan baya tare da ba tare da ɓata lokaci bai shige. Kamewa sojan ya ƙara yi haɗi da sara masa. Tuni direbansa wadda ke sanye da kakin sojoji mai babban mukami shi ma ya sa wa motar wuta cike da ƙwarewa, wadda ya sa hakan sauran motocin suka rufa masu baya. Wurin motoci guda 10 ne suka rufo masa baya. Abin gwanin ban sha'awa, sai lafta gudu suke akan titi. Duk inda aka ji karar jeniyarsu tun daga nesa za a ba su hanya. Duk wadda ke da abin hawa zai gangara ya sauka ya yi fakin saboda tsaro ba dan tsoro ba. Wani dan ƙarerriyar estate suka dumfara tun kafin su iso katafaren gidan wadda za a kira shi da unguwa mai zaman kansa. Daga jin tambarin isowar Jarumi haɗi da zaratan sojojin nan take wuri ya ƙara haɗuwa. Wuri bakin estate ɗin kai tsaye aka buɗe masa makekin gate ɗin wurin tun bai iso ba.
mai doguwar katanga irin ta freezing. Shi kansa gate ɗin da na'ura ake sarrafa shi, yayin da wasu dogayen wayoyi na tashin hankali suke zagaye da katangar. A jikinsu an manna ƙaton tambari mai ɗauke da danja. Akwai ma'aikata na musamman ta ɓangaren kula da tsaron gate, akwai kuma ma'aikata masu kula da tsaron gidan, akwai kuma ma'aikata masu kaiwa da komowa a harabar wajen gidan da kuma cikin gidan. Gudun gaske motocin nan suke a cikin gidan, yayin da daga cikin estate ɗin zuwa ainihin gidajen wurin akwai 'yar tafiya ba kaɗan ba. In tsaya faɗa muku tsaruwar wurin kuwa ɓata lokaci ne sai wadda ya gani. Fakin motocin nan suka yi a gaban wani tafkekin gidan sama dogo wadda ya kasance fari tas, mai ɗauke da ɗan ɓaran miro na glass, yayin da ƙofar kuwa fulawa ne suka ƙawata gaban gidan matuƙa. Kuɗi kenan suna inda suke. To wannan kenan. A wannan karo dai motocin nan ko gama daidaituwar fakin nasu ba a yi ba, bai jira an buɗe masa motar ba ya fice da sassarfa. Taku yake sauri tun daga kan inda motar ta tsaya sojoji ke kamewa suna tsara masa, bai bi ta kansu ba, kai tsaye aka buɗe masa ƙofar shiga. Katafaren falon da ya sha ado da komai nasu sky blue ne. Royal furnitures ɗin yan ubansu set uku aka baza, sai ka rantse da Allah fadar shugaban ƙasan Amurka kake ciki. Wasu mutane ne a sanye da uniform maza da mata ne. Wandon mazan blue ne da black da farar riga, kansu a ɗauke da pickup blue, shi kuma blue ne da black da tambarin jarumi cleaners a fiskar hulan. Matan ma haka, suna sanye da dogon wando kamar na mazan, wasu kuma sanye da skirt, kansu a ɗauke da hula irin na mazan. Shigowarsa ne yasa su daina aikin da suke, yayin da suka yi layi baki ɗayansu sojojin na kame kamar wasu sojoji, su ma suka kame sai zuba masa gaisuwa suke. Gogon naku kuwa ko kallo bai bi su da shi ba, kai tsaye wurin lifta ya shiga. Yana nufa kuwa da gefen hagunsa ta ɓangaren hagu ya dosa, wacce take shi kaɗai ke shiganta, sai kakarsa Hajiya Dada, yayin da ta damar kuma ta kasance ta kowa da kowa ne. Zuwa fulo na 4 nan ya danna kai tsaye ya rufe, yayin da ya sauke ajiyar zuciya karo na farko. Hular kansa ya cire da hannunsa na dama, yayin da ya kai hannunsa na hagun tare da shafo kansa wadda ke masa ciwo tun shekaran jiya, duk da ya sha magani. Kuma ƙwararren likitansa Dr. Williams ya duba shi, amma duk a banza, sai gaba ciwon kan yake masa. Liftan ce ta buɗe alamar ya kai inda yake da bukata, kai tsaye ya doshi fuskar wani ɗaki, yayin da ya zaro wani katon golden color a hannunsa, aljihunsa ya saka a gefen na'urar da ke jikin kofar ɗakin. Wani irin jan wuta ne ya haska wayar idanunsa domin tantance mai shigowa ciki. You are welcome general, abinda na'urar ta furta kenan, yayin da kofar ta buɗe ya shige katafaren falon wadda ya gaji da haɗuwa komai ja ne na ciki. Wata baturiyar yarinya sai ta diro wadda ba za ta fi 'yar shekara 5 ba, kanta ba ɗan kwali, sanye da riga da wando na turawa ruwan milik, gashin kanta a kwance luf a bayanta. Da alamar yana samun kulawar da ya dace ne, ihu ta yi, yes that is my dad, oyoyo daddy. Ta yi magana haɗi da jefar da katuwar teddy da ke hannunta ta rungume shi. Ware mata hannunsa yayin da ya rage tsawonsa tare da karya kafafuwansa yadda zai ji daɗin rungumar ɗaya da tasa. Tarab ya rungume ta inda suka yi ta faman dariya cike da zallar soyayyar junansu. Kis ya sakar mata a kumatunta duka biyu, inda take maida masa da martani kamar yadda ya mata. Ya ɗauke ta da hannu ɗaya tare da sabata a kafaɗarsa. Taku biyu ya isa kan kujerar falon ɗin. Lokaci ɗaya ya zauna haɗi da tambayar ta, how is my ajiyan da na baki, ya kuma zaman da kika yi? I'm doing so good that. Ta yi magana lokacin da aka buɗe wata ƙofar da ke cikin wannan falo. Wata dattijuwa ce ta fito cikin shigar atamfa na riga da zane, kai tsaye ta tsugunna daga bakin ƙofar tana kwasar gaisuwa. Amsawa ya yi haɗi da mai da fararen idanunsa cikin na irin tasa. Cikin kasancewar mutum biyu ne ke ganin su duk duniya daga wannan sai kuma Joy, wato kakar shi. Miƙewa ta yi ta koma ɗakin. Princess ina Dada, ya tambaye ta haɗi da shafo kanta. That
Dada bata daɗe da kwanciya ba bacci, wai kafar ta na mata ciwo. Ta yi magana tana nuna masa daidai gwiwarta kamar yadda kaka ta nuna mata. Dadi wai nan wuraren ta ce yana mata ciwo. But na kira likita ya zo ya duba ta, ai har ya mata allura. Dada sai ihu take. Ta yi magana haɗe da toshe bakinta da hannu biyu tana dariyar mugunta. Tana wa kakar nata kai dariyar mugunta. Kai princess, ban san ƙarya fa. Ta sake dariya saboda takulkulin da yake mata a ciki. Wannan kenan cikin littafin mu mai taken namijin duniya. Look princess, ya yi magana yayin da ya ajiye ta. Bara in yi wanka, an jima zan zo. Kin jima da ya go to your nanny daddy, but I want to play with you. Ta yi magana tana tsallen shagwaba da gwarin hausarta wadda ba ta fita sosai. An jima za mu yi wasa, amma yanzu bara in je in ci abinci, ko kin ji my dear? Juyawa ya daidai lokacin da dattijo wannan ta dawo ta ɗauke ta kai tsaye ya bar shashin yayin da ya koma ya shiga lifta ya tafi zuwa flo na 3 inda ya danna kai tsaye yana isa ya ciro katin sa ya sake sawa tare da bude kofar bangaren sa wadda duk girman flo din nan ga baki ɗaya ba kowane shashi ne ya kai wannan ba. Katafarin falo ne mai ɗauke da kayan ado da kujeru zafafa. Komai na cikin wannan falo fari ne, tun daga kan kayan falon zuwa fentin barinsa komai nashi fari ne. Ko ina wannan wurin ya fi ko ina tsaruwa da haɗuwa. Wuri ne mara hayaniya, ba a cika tarkace a wurin ba. Kaya ne zallar masu tsada da aka zuba, shi ne ya ƙara ƙayatar da wurin. Ga kuma space, kayan nan sun samu wuri na tashin hankali, hakan ne ya ƙara fito da kyan wannan ɓarin. Ko ina fes tas kamar yanzu aka gina wurin saboda tsantsar kulawar da yake samu. Wasu amintattun manyan ma'aikata na musamman ya ɗauka, masu amana wadda suka gaji da cin jarabawar dacewa da gyaran ɓangarensa guda 5 da ke da alhakin gyara masa bayinsa da saura. Mata 2 maza 3. Bedroom ɗinsa ya dosa, nan ma sai da ya tsaya tare da latsawa kofar password ɗinta da ya daddanna ta buɗe. Kai tsaye ya wuce inda ya je kama komai, ya cire tayit ɗin da ya ɗaure wuyansa yayin da ya wuce katafaren gadonsa wadda ya gaji da haɗuwa, shi ma komai fari ne har zuwa bedroom ɗin. Take ya gama komai ya wuce bayansa wadda girman bayan ɗin kaɗai ya kai ƙaton gidan wani mai kuɗin ƙauye. Ɗauke yake da manya-manyan abubuwa a wurin ɗin wadda suke kwance, akwai na kwance, akwai na tsaye, abubuwan wanka, akwai komai. Wani ƙaramin ƙofa ya ƙara buɗewa wadda ke manne da bayan. Ba komai ne a ɗakin ba face kayan sawarsa, tun daga jerin takalma na ɓangaren su daban, ɓangaren kakinsa daban, kayan aikinsa daban, ɓangaren kayan gida daban, haka zalika ɓangaren kayan shan iska daban, agogunansa ma ɓangaren su daban. Wurin cikin wani ƙasaitaccen gilas komai yake, mai ɗauke da haɗaɗɗun agoguna masu matuƙar kyau da tsada waɗanda adadinsu ba zai iya faɗuwa a gare ni ba. Gefen agogo wurin takalma nan ɗin ma wata duniya ce ta daban. Gefe gaba kaɗan kuwa ɓangaren night time nasa ne a jere da gwanin ban sha'awa, sababbi filfil, babu kalar da babu. A takaice dai babu ne kawai babu a wannan wuri mai matuƙar girma. Shi ma a gyare yake fes. Inda ya shige ciki yayin da ya sunce kayan da yake jikinsa tare da ɗauro tawul a ƙugunsa, ya nufi wurin wanka inda ya tari ruwan wanka a cikinsa. Sai da ya cika tsaf sannan ya zuba sinadarin wanka a ciki. Bayan ya gama komai ne ya yi duk abin da zai yi. Minti 40 ya ɗauka yana wanka, sannan ya fito tare da shiga ɗakin da ya cire kayan nan, ya goge jikinsa da wani tawul tare da fesa turare body spray da ya feshe jikinsa da shi, sannan ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya. Su ɗin ma kayan da ya sa ɗin na sojoji ne amma ƙanana, hannunsu gajeru ne, kirje rigan ɗauke da tambarin chief of army staff Al-Mustapha Jarumi Buratai. Ya ƙara feshe kayan da turaruka tare da gamamai masu matuƙar ƙamshi da tsada. Kai tsaye ya doshi bedroom ɗinsa. Wani ƙaramin ƙofa ya dosa mai kama da ƙofar ɗaki kusa da gadonsa. Ashe dai ɗaki ne wadda ke ɗauke da manya-manyan makamai da bayanai na sirrikan ƙasar nan namu da kuma wasu ƙasashe daban. Wani fayil ne na ga ya ɗauko cikin wata doguwar durowa da ke ɗauke da wasu bayanai. Cike da zafin nama ya miƙe ya fito daga ɗakin, ya zauna a kan gadonsa da nazarin wannan takardun da yake hannunsa har su suka haddasa masa ciwon kai. Yaushe ma tukunna, yaushe ƙasar mu za ta gyaru, yaushe ƙasar mu za ta gyaru, yaushe ƙasar mu za ta yi ci gaban watsar da bulagurbin 'yan siyasanta marasa tausayin talakawanta. Ya ja doguwar tsaki tare da ajiyar zuciya. Nazarin fayil ɗin ya jima yana yi ba kaɗan ba.
inflated contract. Siyasar ƙasarmu ta zama wani abu, satar siyasar gwamnati, gashi babu aiki sai mugun sata. Gajeren tsaki ya ja barayin 'yan siyasa. Aikin gwamnati ma idan kana so yanzu sai dai ka siya, su suke ci masa tuwo a ƙwarya. Ya sha alwashin kawar da irin waɗannan a Najeriya ko da zai rasa ransa, duk da ya san tafiya ne mai matuƙar hatsari kuma mai kakkiya, hanyar da zai iya miƙa shi har lahira. Duk da haka ya sha alwashin tinƙaran duk rintsin da zai zo mishi a matsayinsa na muƙamin shugaban rundunar sojojin Najeriya. Dole sai ya yi yaƙi da ɓarayin gwamnati. Zai aiki iyayensa ya bar wa Allah sauran, duk da ya san ba zai taɓa kawar da azzaluman da suke Najeriya baki ɗaya ba, amma zai yi ƙoƙari wajen rage yawansu saboda gyara goben yaranmu. Tunowa da harin da aka kai masa shekaru 2 da suka wuce ne ya yi, wadda shi ne sanadiyar rasa matarsa uwar 'yarsa a sanadiyar gagarumin harin da aka kawo masa wurin neman ɗaukar ransa ko ta halin yaya. Allah ya tsare shi da yake da sauran kwanansa a duniya. Hakan ya faru ne a dalilin ƙwaƙulo wasu sirrukan manya-manyan 'yan siyasa da ya yi da kuma 'yan ta'addan ƙasar nan, inda ya gano ashe 'yan siyasan ne suke ɗaukan nauyinsu da bazarsu suke rawa. Tabbas wannan zance ya tabbata, idan ka ga 'yan ta'adda sun fi awa 24 to haƙiƙa gwamnati ne. Miƙewa ya cikin zafin nama, wadda haka halittarsa take, kai tsaye doshi barin kakar tasa domin cin abinci da sanin lafiyarta da matsalolinsu. Lallai kama wannan gaskiya ne. Kamar yadda Dallatu ya faɗa, hakan sai ta faru. Man ne a kwance a asibitin da Antifido take, ana ba shi kulawa ta musamman yayin da danginsa sun shiga tashin hankalin ɓacewarsa na kwana ɗaya da yini ɗaya. Babu irin kiran wayarsa da ba a yi ba, amma shiru kake ji, abin da bai taɓa faruwa ba. Duk iya ƙoƙarin su domin su gano wanda ya kawo shi asibiti an rasa. A dalilin dogon baccin da yake, babban likita ne ya kalli mahaifiyar Man, Hajiya Ramatu, tare da shaida mata ta kwantar da hankalinta. Idan ya farka daga bacci zai ba su labarin abin da ya faru. Su dai kawai an kawo shi ne a motar asibiti, kai tsaye suka kai shi emergency. A cewarsa, waka a bakin mai shi ta fi daɗi. Lallai kam, tunda aka ƙara wa Amira ruwa kuwa a gida, bata farka ba sai la'asar. Ta tashi da sanyin jiki, idonta kamar ba sa jikinta saboda yadda suka mata nauyi. Gefenta ta kalla, suka yi ido biyu da Aisha, kanwar Man, wacce hajiyarsu ta turo ta, kuma suka doshi asibiti wurin Antifido. Babu wadda ke da sanin haka, ikon Allah, sai manya-manyan likitoci na asibiti ko nurse ko ba a bari ya shiga ba. Sai manyan likitoci ne suke shiga wurin saboda tsaro. Su Dallatu su tsaron da suka sa wa asibitin, ba duk abin da ke faruwa tamkar akan idonsu ne. Hatta likitocin da suke duba ta su ma su nasu ne. Har yanzu tana kwance flat kamar gawa, sai dai zuciyarta na harbawa kaɗan-kaɗan, idonta a rufe. Wannan takaitacce kenan. Duk yadda suka yi a bar su ganta, hana su aka yi. Duk irin roƙon da suke yi da baban Man da suke ta fama, amma ina, sun shafa wa idon su toka, sun ce ba za su yi kowa magana ba, sai da mijinta shi suka sani. Lokacin da Alhaji ya tambaye su abin da ke damunta, wadda ya ci karfinta lokaci kaɗan, ce masa suka yi su tuntuɓi ɗansu su ji daga gare shi. Wannan takaitacce kenan. Mu je kashi na gaba, wadda tare za su zo da yardan Allah.